mai matukar muhimmanci zuwa ga ma'aurata. Sako mai matukar muhimmanci zuwa ga ma'aurata. Ma'aurata su kwana da sanin cewa duk kusancin da haƙori da harshe suke da shi a junansu, hakan baya hana su samu saɓani a tsakaninsu wata rana. Wannan zancen hikima ne irin na Malam Bahaushe. To fa amma su sani cewa hakan baya hana su koma daidai bayan wani ɗan lokaci. Sakon da ma'aurata ya kamata su ɗauka a cikin wannan shine samun saɓani a tsakanin ma'aurata abu ne da ya zamto ɗabi'a, dole ne a sami afkuwarsa komin daren daɗewa. Amma abin da ake da bukata kurin a maida ta zamto tamkar kumfan teku, to sai a samu sa'ada da salama.